hari da ya fada kan wani gidan jama'a. Ya ce akwai mutum 13 kuma da suka samu rauni. A ranar Juma'a, shugaba Putin ya ce ya ba wa sojojin ƙasarsa umarnin shirin mayar da martani bayan da kafar yaɗa labaran ƙasar ta ce an kashe mutane 18 a wani hari da jirgi mara matuki da aka kai kan bangarori na yankin Luhansk da Rashin ta mamaye. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an lafiya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun ce cutar Ebola da ta barke a yanzu ta haddasa mutuwar mutane fiye da 200 a larduna biyu. Kazalika adadin waɗanda suka kamu da cutar ya ƙaru zuwa mutum fiye da 860. There are concerns that health and aid workers have not been able to reach. Wakilin BBC ya ce akwai damuwar da ake da ita cewa jami'an lafiya da kuma ma'aikatan agaji ba sa iya kaiwa ga mutanen da cutar ta shafa bayan da 'yan tawayen M23 suka rufe babban filin jirgin sama da ke Goma, wato inda suka ajiye makamansu, lamarin da ya tursasa wa kungiyoyin agajin komawa shiga ta yankin Kivu. Cutar Ebola da ta barke a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ita ce mafi muni da ta barke a Afirka kuma da ba taɓa ganin irin ta ba a tsawon shekaru 10. A jiya da Asabar ne gwamnatin ƙasar ta dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a birnin Buniya da ke arewa maso gabashin ƙasar domin taƙaita yaduwar cutar. Ana fargabar gwamman mutane sun makale a baraguzan wani gini da ya rushe a Philippines. Jami'ai a birnin Angeles sun ce ginin mai hawa 9 ya rubuta ne da sanyin safiyar yau Lahadi a lokacin da ake tafka ruwan sama. Wasu hotuna da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda karafan ginin suka lotse. Tuni da aka kaddamar da aikin ceto. Rahotanni sun ce akwai yiwuwar mutane da har yanzu ba aka gano su ba a baraguzan ginin ma'aikata ne. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tumadala yanzu kuma sai rahotannin da muke dauke da su a cikin shirin, kuma kamar yadda watakila wasu suka ji a cikin labaran duniya. Jami'ai sun tabbatar da kisan wani dan bindiga da ake zargin ya bude wuta a kusa da fadar gwamnatin Amurka ta White House bayan da suka yi musayar wuta da jami'an tsaro na farin kaya. Daman dai dan bindigar wanda aka bayyana sunansa da Nasiru Best mai shekara 21 sananne ne ga jami'an tsaron na sirri, wanda kuma dama an tabbatar da yana da matsala a kwakwalwarsa. Karhoton Muhammad Annur Muhammad. Jami'an tsaro na sirri sun ce dan bindigan ya bude wuta ne a lokacin da ya tinkari wani wajen mutum da lamarin ya ritsa da shi. Haka su ma jami'an tsaron ba wanda aka raunata kamar yadda suka bayyana. Sun ce an yi harbin da ya kai 10 zuwa 20 a lokacin musayar wutar. Bayanai sun nuna cewa dai dan bindigan da aka bayyana sunansa Nasir Best mai shekara 21 wanda yana da matsala ta kwakwalwa ya fito da bindiga ne daga jakarsa kuma nan da nan ya buɗe wuta. Daga nan ne jami'an tsaron ba su yi wata ba suka mayar da martani, inda suka same shi aka kwashe shi zuwa asibiti inda a can rai ya yi halinsa. Wata majiya ta shaida a kafar yada labarai ta CBS cewa an taba kama matashin a watan Yuli na bara 2025 bayan da ya kokarin shiga fadar gwamnatin Amurka. Daga bisani ne kuma aka kai shi asibitin masu larurar kwakwalwa. Shugaba Donald Trump na fadar a lokacin da lamarin ya faru. Bayan da aka ji harbe-harben, nan da nan aka umarci 'yan jarida da ke fadar su gaggauta shiga wani ɗaki na taron manema labarai da ke fadar gwamnatin. Yayin da wasu ke gudun in baka yi ba nuri suna neman mafaka, wasu kuwa suna ta ɗaukar hotunan bidiyo ne a lokacin da ake musayar wutar. Harin da na jiya Asabar ya kasance ne wata ɗaya bayan da wani ɗan bindiga ya buɗe wuta akan 'yan jarida da jami'an gwamnati a fadar gwamnatin Amurka. A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda masana harkokin siyasa a ƙasar suka fara tsokaci kan yadda aka gudanar da zaben fitar da gwani na takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. A jiya Asabar, jam'iyyar ta gudanar da zaben fitar da gwanin, inda aka kara tsakanin shugaba Bola Tinubu da kuma Stanley Osipo. Ga rahoton Badmasi Abdulkadir Muktar. An gudanar da zaben fitar da gwanin ne a bisa tsarin RTK ko ƙato bayan ƙato. Tsari ɗaya tilo da sabuwar dokar zaben Najeriya ta amince a bi idan aka gaza cimma maslaha. Masana siyasa irin su Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja na ganin cewa an samu ƙarin inganci a zaben fitar da gwanin na takarar shugaban ƙasa idan aka kwatanta da sauran zaɓukan fitar da gwani da jam'iyyar APC ta gudanar. Tun da su waɗannan ɗin an samu matsaloli da dama. Kusan ma za a ce a wurare da dama ba ma zaɓe aka yi ba, har ma inda aka ce an yi ƙato bayan ƙaton an samu matsaloli, ko dai ba ga malaman zaɓen ba a yi zaɓen ba aka bayyana waɗansu sun ci, ko kuma dai
ba mutane daman yin zaɓe ba. To amma in ko ba komai an ga mutane a sassa daban-daban na ƙasar nan sun yi layi sun taru an kirga su. Saboda haka akwai ɗan bambanci da abin da ya faru a baya. Dangane da yadda aka yi takarar kuwa, Farfesa Kari ya ɗaga ayar tambaya akan aniyar masu takarar. Abin saman dodori ne to amma kuma demokradiyyar kenan. Ko ba komai shi zai ce wani ya yi takara da shi ba shi ɗaya ba kuma hakan ne. To saboda haka wannan za a ce abu ne wanda yake kan gaba. Duk da yake dai kawai wannan takaran kawai kaman wasan kwaikwayo ne sun da kaman takara ce tsakanin mutane biyu wanda ko kusa ba su amin juna ba ne. Bambancin su kusan ma za a ce kaman sama da ƙasa ne. Kuma ma wani abun ma la'akari shine cewa kusan duk 'yan Najeriya ba su taɓa jin sunan shi wannan wanda ya takara da shugaban ƙasan ba. Saboda haka daman shi a zahiri ba shi da wata dama ta cin wannan zaɓe. Shugaba Tinubu dai ya shaida yadda aka yi zaben ne a mazaɓarsa da ke Ikoyi a jihar Legas, inda ya bayyana gamsuwa da tsarin. Demonstration of internal democracy. Wannan manuniya ce cewa muna mutunta demokradiyyar cikin gida, kuma komai na tafiya da kyau kamar yadda aka tsara. Wannan siyasa ce ta jama'a inda kowane mamba na jam'iyya ke da 'yancin shiga a dama da shi. Zaɓe ya gudana cikin kwanciyar hankali da tsari mai kyau. Shugaban Najeriya ya kuma jinjina wa gwamnonin jam'iyyar APC, waɗanda ya ce sun fitar da shi kunya saboda yadda suka gudanar da zaɓukan fitar da gwani a jihohinsu. Na gamsu sosai cewa gwamnoni sun gudanar da zaɓukan fitar da gwani da kyau a jihohinsu daban-daban. From the world congresses to local government congresses. Tun daga matakin gundumomi zuwa ƙananan hukumomi har zuwa tantance wakilai da sabunta rijistar mambobinsu da kuma cika ƙa'idojin shiga zaɓe. An yi komai gwanin ban sha'awa. A bisa sanarwar da jam'iyyar APC ta fitar dai, za a tattara sakamakon zaben ne daga jihohi, sannan a tura zuwa hedkwatar jam'iyyar da ke birnin Abuja inda za a sanar da wanda ya yi nasara. Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai, sakamakon da ke fitowa daga jihohin ƙasar na nuna yadda shugaba Tinubu ke yin nasara da gagarumin ranjaye, domin kuwa a wasu wuraren ma ko ƙuri'a ɗaya abokin takarar nasa baya samu. Badamasi Abdulkadir Mukhtar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya. To har yanzu dai muna kan batun siyasar kuma a Najeriya, inda a jam'iyyar PRP ta ce ta kammala dukkanin shirye-shirye domin gudanar da zaɓukan fitar da gwani tsakanin mambobinta da suka nuna sha'awar yin takara a zaben 2027. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Hakim Baba Ahmed ya ce sun ɗauki lokaci domin cika dukkan sharuɗan doka kafin tsarin zaɓukan fitar da gwanin wanda ce za a gudana a faɗin Najeriya. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Abdullahi Bello Diginza. Alhamdulillah mun ɗauki lokacin da iyakan doka ta bamu saboda mu tabbatar cewa mun nemo mutanen wanda suka shigo neman takara a jam'iyyar mu dama su yi takara, sannan kuma mu tabbatar cewa tsari guda biyu da aka bayar ko dai 'yan takara su zauna a samu maslaha ko kuma a je ba a samu maslaha ba a je a yi zaɓe. Duk waɗannan abubuwa ɗin mun yi. Shi ya kawo mu yanzu muka kawo inda muke, kuma wannan jiran da muka yi sai ya taimake mu muka ƙara samun 'yan takara, sannan muka samu lokacin da za mu yi zaɓe gobe da yardan Ubangiji na fiye da kusan mutane 300 'yan takararmu na PRP. Cikin hanyoyi biyu da dokar zaɓe ta tanada, wato maslaha ko 'yar tinke, wace hanya jam'iyyar ku za ta yi amfani da shi wajen fitar da 'yan takara? Su 'yan takarar ne suka zaɓa. Na ɗaya dai inda duk babu ɗan takara da ya wuce mutum ɗaya, to kaga babu jayayya, ba ma zaɓe za a yi ba, za a ƙara jaddada ɗan takarar ne kawai a wannan mazaɓar. In ya zama ana da mutum biyu ko uku suna ja 'yan takara a mazaɓa, nan ne aka ce to a zauna a gani maslaha. Idan ba a samu maslaha ba, to a je a yi zaɓe. To Allah ya taimake mu ba mu samu irin wannan da yawa ba sai a matsaya na shugaban ƙasa. A nan kam mun samu rashin jituwa akan ba mu samu maslaha ba. Kamar mutum nawa ne suka yanki tikitin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar taku, kuma daga ina suke? Mutum 5 suka fito, muka tattace muka bi ka'idoji, muka cire 2 saboda ba su cancanta ba.
mu yanzu mutum 3 ne kuma duka daga kudu suke, ɗaya daga Abia, ɗaya daga Edo State, ɗaya daga Cross River State. Ba mu samu ko ɗaya ɗan arewa da ya zo wurin mu yace yana neman takara a jam'iyyar PRP ba. Ko dai kuma kamar sauran jam'iyyun ne kun mayar da takarar ku zuwa kudancin Najeriya shi yasa babu ɗaya daga cikin 'yan arewa da ya fito takara. Babu, ai mu muna ma cikin waɗanda ma za a yaba ma. An yi da mu irin wannan ku faɗa ina ne za kuma ka ce abin da jama'ar mu suka zaɓa shi za a yi. Inda duk ɗan takara ya fito mu ba za mu hana shi ba. Inda kuma jama'a suke so ƙuri'a su ta je za ta je mu kaɗai ne ba mu shiga cikin wannan hayaniyar na sai dai kudu sai arewa ba.